Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani ni ce 'yar baba. Wani abu ne da iya ce min tuwa ƙwarya. Shine yau na ga ya kamata na fito na faɗa. Saboda abin da ya ɗaya na damuna. Idan kuma har ban faɗa ba gaskiya zai iya zame min illa. Shi yasa na ga ya kamata na fito na faɗa. Ba wai komai bane sai dai idan na faɗa a ce na yi rashin kunya ko na yi wani abu. Amma fa dole yau sai na faɗa. Ba wani abu ba ne, illa dama kawai zan ce ina neman saurayi. Wallahi saurayi nake da ba ni da saurayi. Ni ban san me yasa ba gaba ɗaya samarin ba sa so na. Ko ne musu wani laifi ne? Okay, bara ma dina siffanta muku irin saurayin da nake so. Ina son saurayi fari dogo, kyakkyawa, fresh, handsome guy. He must be from 30 to 38 ages. She must be educated. Haka nake so. Love and care person. Ina so idan saurayi zai so ni ya kasance fari ne kyakkyawa, mai kyau, mai hanci. Yawwa, normal to irin shi nake so. Sannan ina so ya kasance cewa yana da fa sai na faɗa ba dai. Na Allah duk wanda ya ga wannan sakon nawa. Ina so ya yi sharing ɗinsa zuwa group, social media, duk inda dai kasan dai na taro ne na maza. To haka nake so. Saboda ni ma ina so ne aure. Na ga sai auren nan ake yi. Ni kuma ba ni da saurayi. Ko me yasa? Ban san me yasa ba wallahi. To ko dai na yi laifi ne. Shi yasa samarin ba sa so na. Wallahi zan yi kuka. Kuka zan yi wallahi. Allah zan yi kuka. Don Allah a so ni kun ji samari ku so ni. Wallahi ba ni da saurayi. Kuma wallahi ba zan yaudare mutum ba. Allah ba zan yaudare shi ba. In dai yana so na ni ma ina son shi. Normal ba. Ni ma wallahi ina son shi. Matukar yana so na. To. Na gode sosai. Na Allah yi sharing ɗina zuwa group. Ko na samu mijin aure. Ko saurayi ne ma ni wallahi. Ni ko bai aure ni ba kawai mai soyayya. Inda ya kasance siffofin da na tsara. To ina son shi normal.